tambaya ce, kana da aure ko baka da aure? Gaskiya ban da aure. Baka da aure. To ga kan matashi kuma kana tashe, kana harkan waka da sauransu dai. Na san cewa 'yan mata sukan yawan ajiye maka sako a DM watakila. Ya kake fama da wannan? Yadda dai nake dealing da mata gaskiya, I won't say dealing ma. Kawai dai compliment din irin wasu suna turo ma sakonni cewa irin kana burge su kaza kaza kawai yeah, thank you very much. I try as much as I can to respond. Kin gane ina responding wayan da zan iya. Dan gaskiya ba zan iya yin duka ba. To shine. Amma to ya akwai wata irin tsangwama da kake fuskanta saboda ka san wata rana mutane sukan yawa waɗanda ke harkar fina-finai ko harkar waƙe-waƙe sukan musu wani irin kallo na daban kamar suna yin abu marasa kyau, ka gane? To kai kana fuskantar wannan matsalar? A sosai makuwa. To ya kake fama da nan? Magana ni I won't say muna yin wani abu da is against irin abun nan ne, but business muke yi, kin gane ai, kuma abin da muke muna trying as much as we can mu irin gudun ma irin wayannan maganganu, amma kawai ni abin da dai ke keeping ina going shine nobody can judge me, kin gane ai, only God can judge me. Na ga wasu ma suna wasu maganganu gaskiya bai da da kasa. Ba ka sa bakin ka kenan, kyalewa kake, bai damun ka? No, gaskiya bai damun ka because na riga na san me nake so, me na dosa kuma. To waɗanne irin ƙalubale za ka ce ka fuskanta a tun lokacin da ka fara waƙa zuwa yanzu? Kin diga na farko shine yanayin yadda culture ɗin mu yake. Wato al'adar mu. Yau al'ada ɗin mu yadda yake. Mun sha wahala kafin a yi accepting ɗin. Kafin a karɓe ku. Even second challenge shine na irin like wayanda za su yi sponsoring ɗin. Don mun kawo wani point that kin gane da kuɗin mu muke yin duka abubuwan da muke yi, kuma kin ga like mu students ne, ba wai muna yin wani sana'a bane mai kwari da za mu support music ne, kuma music din requires money irin sosai. Wato dole sai an zuba kuɗi za ku iya yin harkar waƙar sosai. Kawai the only advantage that we had shine mu muke aikin mu da kanmu. Ni na lura da cewa, kuma na san masu kallon mu masu lura da cewa kai ma abucin abinci ne. Saboda kullum kana magana abinci, kullum ka sa wannan abincin ka ce kaza, kana son abinci. Menene abincinka da ka fi so ka ga kana ci? Babu? Ina son abinci da dama. Ina son abinci da dama. See, abinci shine rayuwa. In ba abinci, forget. Duk wani jin daɗi ya ƙare a abinci. Yeah, so shine ni kuma ina son abinci. Duk akai ajiya da abinci. Duka kawai. Yeah, amma I must say ina son jollof rice. I like jollof rice. Bana taɓa cewa jollof rice, no. Wa yake rubuta maka waƙoƙinka? Na san mutane da za su sani. Ni nake rubuta waƙoƙi duka. Dukkanin waƙoƙinka kai kake zama ka rubuta su da kanka? Duka. To waƙoƙin da kuke a grupin ku fa? Waya ne? Suna rubutawa da kansu duka. Kowa da kansu yake rubutawa. Kowa Malam Haruna, na ga waƙoƙinka na gambara ne yawanci, wato hip hop. Me ya baka sha'awa ga bin wannan fannin na waƙa, duba da cewa a arewacin Najeriya mutane ba su cika yin gambara ba, ko ba a cika samun waɗanda ke waƙoƙin gambara ba? Well, akwai reasons da yawa da yasa nake yin rap. Akwai dalilai da yawa ke. Yeah, amma dalili da ko shine shi rap. Inda irin waƙan singing zaka iya kawai singing ne ka tabbatar kalma ɗaya. Madina, Madina, kawai kin gane, but amma rap zaka faɗi wani abu ne wanda it requires irin thinking, kin gane. Wato kana nufin idan zaka yi rap zaka fi iya faɗin abu mai ma'ana kenan. Exactly. Nan gaba akwai shirin da kake yi na yin waƙar wato haɗin gwiwa, wato featuring da wani mawaƙi musamman ma daga kudancin Najeriya?
a sosai ma kuwa mu biya open gaskiya duk wanda yake son waka da mu wallahi biya open amma akwai wanda ka riga ka tsara cewa za ka yi da shi kun riga ku yi magana da ku ba zan iya faɗi ba amma recently akwai babbar mawaƙiya wanda take Maven's record Dija mu yi aiki da ita currently muna da aiki akan waka har yanzu amma irin mun kusa gama za mu sake shi very very soon. Kuna a ƙarshe wace shawara kake da shi ko wace shawara za ka bai wa matasa waɗanda ke tasowa waɗanda suke da buri da dama da suke so su cimma a rayuwarsu? Gaskiya shawaran da zan bayar shawara ne wanda dama na daɗe ina badawa. Na farko dai a dinga jin maganar iyaye. Akwai wanda suna son su yi waka amma iyayen sun hana su so irin suna yi tambaya mai ya za su yi meme. Gaskiya the best thing to do shine ka bi umarnin iyayenka saboda sun fi mu sanin ka kin gane ai amma kuma wanda already an bar su suna yin waƙan abin da zan ce shine kada su manta cewa arewa suke kuma su je su dawo arewa nan ne za su ji da kin gane ai kuma they should always stick to their originality wato su kasu kaucewa asalinsu kasu kaucewa asalinsu kuma su san daga inda suka fito. Yawwa.